ɗalibi zan ce ba, mun gama da ɗalibai wanda ji ba a kira shi da Allah ya haƙuri saboda lokaci ne. Cikin malamanmu za mu fara kiran a Sheikh Nuh Al-Hafiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. توني abu ɗaya ne nake so na jawo hankalin kaina da 'yan uwa masu saurare. Allah subhanahu wata'ala da kansa lokacin da gwagwarmaya ta taso na hasadin iblis, shi iblis da kansa ya ce ikhlasi wato babban makami ne da ya fi ƙarfinsa kuma yana taimakon muminai. Don haka ina jawo hankalin kaina da masu saurare mu duƙufa wajen ikhlasi, yi ko bari don neman yardan Allah ba wani abu ba. In mun rike wannan to insha Allah duka waɗannan abubuwa da aka ambata aikata su zai zama da sauki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.